Beats Master. Ban san ta ba kalmar nake ji wani sauti akan ki zuciya na take ji muryar da ba naki ba dukkanuwa za su bar ji zaton da ba naki ba baki na za su bar ya kallon da ba naki ba ido na ba su sanyi sarauniya ki te gimmiya harwar duniya ado daga samaniya haske na zuciya rigiya na idaniya originality no be fake you are the one that I want to take you be the girl that I need for life my girl my sharikaka Rahmar zuciya so ne soyayya Rahmar zuciya soyayya majin sirri zuciya ita ke iya boye shi zai wuya ga wani sashi kaji ta furta shi ina zana cewa shi so bai da kama bai da kala ko siffa bare ya zini shishiya soyayya da ke yana yi min daɗi idan babu ke sun bani jin daɗi maradi na zuciya na kece maradin cikin rai na kece so ne ki kore damuwa misani zuwa zuciya misani shaɗin ruhi rahmar zuciya ce rahmar zuciya so ne soyayya rahmar zuciya soyayya Sorry.